Manomi ne, basarake ne, mai taimakon matasa. Kun san kowa ne ne? Ku biyo mu a shirin idan ka juwa ne ba banza ba. Shiri ne da kan zakulo fitattun mutane da suka yi fice a arewacin Najeriya, kama daga masarauta, siyasa, kasuwanci da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum. A yau, jirgin shirin idan ka juwa ne yayo babban kamu. Wane ne? Dan Maja. Ambassador Dr. Rufa'i Dan Majan Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Sunana Dr. Ambassador Rufa'i Muktar Dan Maje. Ni mutumin Kano ne, Kurawa. An haife ni a shekara ta 1970. Kuma na rayu a nan Kurawa, na yi karance irin na addini da na zamani, na kai mataki har na yi nisa a harkar karatun zamani da na addini. Kuma ni ɗan Maje Muntari ne, ɗan Maje Zakari ne, dan Maje Zakari, dan Abdullahi Maje Karofi ne, Abdullahi Maje Karofi dan Ibrahim Dabo ne. So wannan ita ce salata. Kuma na yi karatun boko har na kai ga aiki ma'aikacin gwamnati ne. Na fara aikin gwamnati na dan shekara 17-18 na fara aiki a lokacin. Kuma tun daga malamin aji, malamin firamare, na zauna a ƙauyuka kaza, na yi karatu, na koya yara karatu har na kai matsayin shugaban masu duba makarantu, na mu kai matsayin darakta a harkar ilimi da koyarwa. Ni ɗan kasuwa ne, ni manomi ne, ni mai harkar ƙungiyoyi ne, ni ɗan siyasa ne, ba ɗan jam'iyya ba. Wannan shi ne kaɗan daga cikin. Kuma na da aure da ‘ya’ya 12 da matana guda 3, kuma na nan zaune a unguwar Kurawa cikin birnin Kano. Kesa yanzu lokaci ya yi, an zo ana ta ƙirƙirar abubuwa irin na tsofaffin ɗalibai. Muna ta tare da wasu da yawa, muna tare da su tsakanin maza da mata. Har yanzu mukan haɗu mu ga juna, a tattauna, a tuna baya. Haka kuma tun daga firamare har da sakandare ma haka, har wasu daga cikin makarantu na game da sakandare. Kamar management, ni ne ma shugaban 'yan ajin namu, kusan yau bai fi sati biyu ma mun yi irin wannan taruka. Duk muna tare da su. Kuma tun daga firamare akwai irin su Ali mai Kano, akwai su Ibrahim, akwai Ahmed Sani, akwai Ramatu Ali, akwai Binta Maitama, akwai irin su, wasu duk suna nan da ransu, wasu kuma sun bar duniya, wasu sun rasu. Haka kuma a sakandare shi ma kuma gidan makama ne, na yi gidan makama primary school. A sakandare ɗina na yi Gwammajatu, kuma na yi karance-karance kamar na je management, na je Gumel, na je FCE, na je Santa Monica a nan na yi digiri na. Haka na yi first graduate education a FCE, na yi advanced diploma public admin, na yi diploma adult education and community development, na yi diploma akan plant and animal, na yi diploma akan computer science, na yi diploma akan English. Haka so an ta taɓa ɓangarori da dama, an yi aikace-aikace da dama. Zan fi so a ce ina koma ajin firamare. Ajin makarantar firamare ya fiye min kowanne daɗi a cikinsu, domin rayuwa ce da aka yi wadda ba a cika mance ta ba, kuma tana cike da al'amura da yawa. Kuma waɗanda ka yi wannan karatun da su, za ka ga tamkar 'yan uwa suke, don tasowarku da mu'amalarku ba za ka taɓa rarrabewa da ita ba. Har yanzu nan muna zumunci da wasu, kuma mun yi abubuwa, zumuncin da muke baka ganin irin wannan kamar haɗuwa kai a titi.
tunda tunda kuruci ake kuma wayoci ya ga wannan lokaci ne da iyayen suna da kyakkyawar mu'amala domin iyayen ba irin na yanzu bane su kansu iyayen suna son ku zumuncin kuma suna da hadawa musamman idan suka san wannan dan gidan wane ne ko wannan dan gidan wane ne iyaye suna taimakawa yara su samu abokai musamman sun tabbatar da kawo irin gidaje suke irin wanda ya kamata a ce a yansu zama su ne abokansu iyaye suna kyautata wa mutane suna da yawa kuna ce na je Saudiya wata rana na hadu da wani muka gaisa na san abokin karatu na ne muka hadu ya ban dala 1000 muka kuma haduwa ya ban riyal 500 nace kai wai ce maka kai talauci ka gani a jikina ko ko menene wato abin da ya gaya min a wancan lokaci tun daga lokacin primary fa ashe idan za mu je makaranta sai ka ga iya musu ce ga wannan saboda abokanku ashe wani abu ne tarbiya ce ashe ba mu fahimci menene yake faruwa ba amma za a baka abin da za a baka shi kuma ce wannan saboda abokanka to kuma in mun zo makaranta abokan za su ta dama an ce mana wannan saboda abokanka ka yarda cewa an ka zo wannan abin da abokan naka za ku amfani wannan abin sau haka ashe wani abin tasiri ne da shi a rayuwa su an samu akasi a wani lokacin na ga mahaifinsu ya rasu sau haka sun dan shiga wani dan yanayi na rayuwa ashe wannan abin da ake zuwa da shi ana cewa an da abokana su da shi da kaninsa ashe da wani abu su suka dogara wallahi sai wannan lokacin yake tuna min cewa ai ga abin da ya faru kin ga tun daga kuruciya har aka kawo matsayin girman da muke yanzu bai man cewa na abu kuma Allah ya rufa masa asiri sai ya ga ya zai kyautata mini to kaga rayuwar wacan ita ce shi ya duk da dai a Iskandaran ma akan samu irin waɗannan da yawa ko wanda Allah ya hada jininku za ka ga rayuwar da zumuncin ya dore har kuma in kuma da man kaje na gaba da Iskandare da magana cewa na kaje da hankalinka daga ka zabu waye abokin da kai mu'amala amma har yanzu nan muna mu'amala da su ko muna taimakekeniya har yanzu nan wanda yake da rauni a bangarori ana taimaka mishi wanda suke neman taimako wanda suke neman kara wasu kuma ko sun mutu yayan su ana kula da su ya aikin wannan kungiya wato mun kalle yanayin da muka samu kanmu ne a arewacin Najeriya wannan shine makasudin da ya sa muka tunanin mu kafa wannan kungiya domin mun samu kanmu a wargaje arewacin Najeriya yawanci manyan mu zai ba su shiri da junan su matasa ba sa girmama na gaba su ko na gaba sa tausayawa na baya a matsayin mu na yan adam kuma waɗanda suke yan arewa wanda Allah ya ba su dama maki ya ba mu dama ta lafiya ya ba mu rufin asiri gurgudan iko ya ba mu ili ya ba mu mu'amalar jama'a to muka yi tunanin mu yi amfani da wannan damar da Allah ya ba mu wajen ba da tamu gudunmuwar domin duk wata addu'a da zamu idan ba mu aiki ba to ai Allah ba zai sako mala'iku su gyara mana ba dole mu ne zamu kuma lokacin mu ne tunda Allah ya wadata mu da waɗancan abubuwan da zamu iya amfani da su mu ba da gudunmuwa a samu wani canji a arewacin Najeriya wannan dalili yasa muka tunanin mu kafa kungiya wanda zamu ba da irin tamu gudunmuwar domin a samu canjin rayuwa a arewacin Najeriya babban matsalar arewa yace rashin haɗin kai da rashin fahimta an samu wani gap tsakanin matasa da dattijai wanda ba abun ba haka muka gada ba haka muka tara ana yi ba saboda mutumin arewa yana da addini yana da tarbiya yana taimako yana da kaunar junansa yana taimakekeniya yana rufa kansa asiri to amma yanzu mun samu canji na rayuwa wasu abubuwa sun shigo ciki ba wani wanda ake gani da mutunci ba wanda ake girmamawa ba wanda ya isa ba wanda zai ce ayi ba wanda zai ce a bari haka arewa ta samu kanta wannan tunani shi yasa muka tunanin mu haɗe kanmu muka daddako mutane daga kowane yanki kowane jiha na arewacin Najeriya muka haɗa kanmu muna tunanin mu dinga bibiyar dattijan muna haƙurƙurtar da su domin yanayin da arewa ta samu kanta yanayi ne da ba za ka ma ɓata yawunka sosai wajen yi wa mutum bayani matsalar arewa ba kowa ya santa yau na gobe ma ya san bala'i da musibar da muke ciki fitintunu ne ga su nan hawa-hawa kam wancan ya gama wancan ya shigo haka muka samu kanmu kuma yau ko a daji in ka kalli dabbobi suna da shugabanci amma yau mu miliyan kaza a arewa ba mu da mutum kwaya ɗaya tak da muka yi da shi ne shugabanmu ba mutum ɗaya tak da zai ce wane yi kaza ko wane bari kaza ba mutum ɗaya tak wanda in ya ga gyara zai ce ga yanda za a yi kuma a bi shi
haka kuma a garurukan mu state din mu akasarin jihohin mu babu irin wannan shugabanci haka kuma yake ka tafi garurukan mu haka yake ka tafi har unguwannin mu haka mutumin arewa ya samu kansa duk da yana da tsari na tarbiya ta addini duk da yana da tarbiya ta mu'amala da muka gada iya mu daga ganin mu mun sake ta ko mun sai da muka kama ba wannan dalili yasa muka bude tunanin mu wajen wato shiga gurare mu zakulo wasu manya wanda suke sun kai a ƙasa mu tattauna da su su ba mu shawarwari mu kuma hakurkurtar da su domin akasarin manya sai ki ji yau dattijo ya fito ya fadi wata magana sai ki ji dan uwansa dattijo ya fita ya soke ta sai ki ji yau dattijo na arewa ya shiga yana maganganu akan wanda bai kamata a ce an ji ta bakin sa ba to muka ta bin irin waɗannan muna hakurkurtar da su kuma muna fada tunanin mu wajen wato samu da yara abubuwan yi har yanzu ba magana da murya daya arewa har yanzu ba ta ansa magana da murya daya kamar yanda abokan zaman mu suke da shugabanci yanzu kowane bangarori guda uku muke da shi a arewacin Najeriya so a arewa Najeriya amma bangaren mu kawai na Hausa Fulani mu da muka gaji tarbiya da tsari da hadewar kai da taimakekeniya da girmama na gaba wannan abun gadarsa muka da addinin mu in ma kai musulmi ne kuma kai ba musulmi bane kirista ne ka gaji wannan tsari ka zo ka tarar da shi domin zo mu tadda iyayenmu daga kanin mu a hade ba bambancin magana bambancin addini ba bambancin yare ba bambancin niwa ne ne kowa ne haka muka zo muka same su a hade kuma su ne suka kawo arewa matsayin da take kai mu kuma muka gaza yanzu saboda haka kowa yana da haƙƙi da zai bada gudunmuwa wajen ganin ya bada gudunmuwarsa an samu wani canji a rayuwa domin matsalar take faruwa harkar arewacin Najeriya da matsalar da muka samu kanmu abu ne da sai kowa ya yarda akwai matsalar kuma ya daina so a gyara saboda haka in kana son wannan gyara sai ka fara tun daga unguwarku ka yarda ku yi tsari a unguwanninku ku tabbatar akwai shugaba wanda zai iya kubar mutane in an samu akasi daga inda aka samu tsari na shugabanci daga unguwanni za a samu a gari za a zama da garurukan mu suna da tsari na shugabanci na wasu dattijai masu mutunci da sarakunan gargajiya da wanda Allah ya rufa asiri da masu mudafin iko su za su haɗe a yadda akwai wani bagire dandali da za a riga tattauna matsaloli da matsalolin mutane ana warware shi domin haka kudace suke kuma mu kan addinin mu sai da ma ya ce imanin ɗayan ma ba zai cika ba sai ya so wa kansa abin da yake so wa kansa to amma yau yanzu a arewacin Najeriya abin zai baka takeici in ga irin rayuwar da muke mutum makocinsa ba ruwan shi da shi ba ruwan shi da rayuwarsu ya marayu ba ruwan ka da ƴan talakawa ba wanda da ba haka muke ba kuma waɗannan yaran su suke zuwa su taru su zame mana fitinar yaro ya wayi gari ya ga kobar rariyar makocinsa an koro ragowar makaroni taliya da aka ci da daddare da guntun kashi ba gwaguye shi ba da safe ma an da bread an koro shi kuma ya wayi gari da yawa su ga ba da zai kaurace mutum su suke haifar da irin wannan fitintunin akasari yaran da suke haifar da fitintunu a cikin al'umma in aka zauna da su zaka ji in suka bada tare rayuwa zai ga abin tausayi ne dole ma zama yin iska yara ne da wanda ba wanda ya san cin su ba wanda ya san shan su ba wanda ya san stress su ba wanda ya san lafiyar su ba wanda ya san ilimin su ba wanda zai kira su ya ce kai yi kaza ko bari kaza haka suka rayu so haka abin da suka zaba shi za shi wanda suka gani abin da suka gani a gaban shi za shi wannan abubuwan shine matsalar arewa kuma mu tunanin mu yanzu ya buda mun yi abubuwa iya gurgurde ai kin ga bambanci kenan ai kin ga abin da na ga miki na tarihin da na bayar ga abin da ni iyaye na suke ga mu in zanta makaranta ashe ko kamar sun sani a makarantar akwai masu wannan matsalar kuma sai da ta kai da Allah ya nuna min wannan abin da suke ashe abu ne mai manufa muka haɗu da mutum ya taimaka kyauta daga baya dai nan matsayi na ce san ne mun bayani ga dalili saboda ya ce mun tallafi rayuwarsa to ban san ba na yi ba amma su da ke iyaye wato sun yadda su masu addini ne sun yadda su masu tarbiyya ne sun yadda su ne iyaye sun yadda suna so ƴaƴansu su zama su albarka suna so su sun yadda su zama ƴaƴansu masu tarbiyya kin ga sun saito abin tun ban san ma me nake yi ba tun ban san amfanin abin da suke daura ni akai ba nake yin abin kuma gashi sai da ya tasiri a rayuwata saboda haka iyaye su ne jigon lalata tarbiyyar mutane su ne jigo tun daga gida abu yake faruwa duk fitattunan da yaro yake yi kan ya fito waje ya yi iyayensa sun san yana da wannan ɗabi'ar mu malaman makaranta muna datse yaro tun yana ƙarami mukan iya gane
idan yara kana da yara in suna ka zuba musu ido suna wasa tun daga nan kake iya gane dabi'a ko wani yaro idan yaro yana da matsayin aji 1 2 zuwa 3 dabi'un iyayensa ne yake zuwa da su in yana yawan ashariya in namiji ne kika jaji ga haka mahaifinsa yake idan yarinya ce tana yawan zage-zage da tsiwa in kika je gidansu haka zaki tarar dabi'ar uwar ta ce aka take yi babu maraba amma daga nan kuma sai su saki su koma na tunda an ce heredity and environment will determine what's the possible limit of an accomplishment any individual will come in any given situation so dabi'a daga gida take farawa idan ka gida in iyaye ba su sarrafa abun ba to sai ya fito a dabi unguwa sai ya fito ya fada unguwa su kuma unguwa su ma in ba su gyara abun ba to sai abin ya dame su sai ya fita ya shiga gari eh ba zamani bane laifin iyaye ne komun lalacewa zamani akwai na gari in an saita yaran shi yaro kansa fanko ne ai ana haifo yaro fanko ne iri ɗaya ake haifo kuwa da iyaye da yanayin gari shine yake mai da yaro matsayin da aka gani shi saboda haka akwai sakaci na iyaye wajen akwai yaran da ake halittar sa misali mai fushi mai hakuri ko mai kaza wannan halitta ce amma komin dabi'u wa dabi'a yaro ba a haifuwa sa da ba a babu dan wuta sai wanda ya aikin shiga wuta ko saboda haka Allah ya halicci mutane iri daya saboda haka a inda suka samu kansu da tarbiyyar da aka ba su ita ke mai da su yanda aka ga ganin su babu wani hukunci da za a yi sabanin cewa iyaye ne sakacin iyaye ne za su ga iyayen suna da kyakkyawar tarbiyya da mu'amala amma ba su iya sarrafa gidansu ba an ce charity began at home ko gashi su suna da tarbiyyar sun samu tarbiyyar sun kiyaye amma saboda zamani ya zo suna kaunar yara yanzu yara su suke jan iyaye ragama iyayensu inda suka ga dama na suke kada iyayensu saboda kaunar da suke musu ba za su kwabe su ba ba za su sa akan tsari ba ba za su ba su tarbiyyar da ya kamata ba kuma an dauki yaro an kai shi inda bai cancanci ya koyi tarbiyyar ba in makarantun da ake kai yaro iyaye ba su zuwa su binciki mai tarbiyyar gurin abinda kurin aka mai da hankali a ji yaro shin zai iya yin turanci shi da abinda ake ba wai tarbiyya ko dabi'a da aka gada a makaranta ba'a su waye suke koya mai wannan tarbiyyar ko su wace irin tarbiyya ce da su saboda haka mu muke lalata yaranmu suna zama duk ai baka taba shuka dawa ka fitar da gero ba saboda haka iyaye su ne suke sakaci wajen tarbiyyar yara shi yasa ake samun abinda ake samu illa nadiran yaran da suke fituwa waje su tsinci kansu a yanayi na abokai shi ma wannan sakacin iyayen ne ya kamata su bibiye ka waye abokinka da wa kake mu'amala me ka sani me kake me yake faruwa duk motsin yaro iyaye sun sani kafin ya fito yayi tasiri a waje idan yaro yana cutar da mutane sun sani a mu'amalarsa tun a gida sun sani me suka yi na kokarin sarrafa shi bari in baki misali mu a makaranta idan yaro yana yawan yaga littafi in yaro yana yawan yaga littafinsa to wannan yaga littafi dabi'a ce ta albabazaranci idan ka bar shi ya girma da wannan dabi'ar albabazari ne saboda haka malami ya san haka a makaranta yake sarrafa yaro ya hana shi wannan yawan yaga littafin da yaga littafi da juya shi da rubutu ba daidai ba duk wannan abin da yaro yake yi fa yana da ma'ana ya hargitsa rubutu a nan baya tsaya rubutunsa yana yawan yaga littafi bai kula da littafin ba yana kaza kaza wannan yaron in ya girma in baka saita shi ba kai matsayinka na malami har ya girma a kan wani ɗabi'ar almubazzari ne haka kuma idan yaro ya cika tsantsan da littafi littafinsa ya daɗe yana tsara shi yana tsara rubutun yana baya yaga littafin nan kamar sabo kullum shi kuma wannan shi ma illa ce idan ka bar shi kankamo ne wahalar da jama'a ce rayuwarsa kankamo ne kaga kenan kai malamin makaranta ma an gaya ma wancan yaron me yawan wargazar da littafi almubazzari ne wannan kuma me yawan tsantsan da littafi rayuwarsa haka zai taso shi kuma kankamo ne ko shugabanci ka bashi wahalar da jama'a ce ko shugabanci ka bashi haka zai ta wahalar da jama'a shi kuma wancan haka almubazzari ne saboda haka kadaran ake son yaro sai ka kado shi ya zama haka wannan ka ce masa kai wannan bai kace ta tsantsan da littafi sai ka ce za ka tafi lahira da shi kai ta tsantsan da littafi sai ka ce wani kaza haka shi kuma wancan da yake yawan yayya ga sai ka ji hankalinsa kai ya kake yawan yaga littafi ka wani irin shashanci ne ka kado wannan shi ma wannan ka kada shi saboda ɗabi'un da suke da su
ɗabi'u ne wanda kowanne in yi tasiri a kansu zai cutar da jama'a, zai cutar da rayuwarsa, zai cutar da al'umma. So haka sai an sai da haka kuma iyaye sai sun sa ido akan duk ɗabi'un da in yaro mai yawan zalunci ne sun sani, in yaro mai son zuciya ne sun sani, in yana dan sha'awar wani abu ya kai da tun daga cin abinci yaro suna cin abinci ya kamata iyaye su sa musu ido, kana cin abinci ga yaro ya tafi gaban wani muguwar ɗabi'a ce, idan ka bar shi da wannan wallahi sai ya cutar da mutane a rayuwarsa. To ni Allah ya ni mutum ne mai yawan surutu, mai yawan maganganu, mai yawan cewa wane ya gaza, nakan shiga cikin al'amura na shugabanci, nakan shiga cikin al'amura na mu'amala, muna yawan ba da gyare-gyare a irin abubuwan da muke gani yana faruwa ko ta ɓangaren shugabanni ko ta ɓangaren mutane. To duk lokacin da ka samu kanka irin wannan ya kamata a ce ka ba da kyakkyawan misali. Muna yin abubuwa da ya rayuwa haka muka samu kuma mun samu tarbiyya a gidanmu, na taso na ga a gidanmu irin wannan abubuwan ake, ana mahaifinmu Allah ya mishi wadata kuma da yawa a yankin ana amfanuwa da wannan wadata da Allah ya masa. So haka ni ban dauki ma abubuwan da muke yi wani abu sabo bane a rayuwa. To bayan mun taso kuma sai aka ce a zamanance abin da ya kamata a yi irin wannan, domin in ka gina yaran da irin abin da kai ko baka da rai wannan abin zai iya dorewa. Wannan dalili ya sa muka tunanin a yi foundation ɗin kuma kakkafa mutane su dinga gudanar da ita yadda za mu taimaki rayuwar yara, mu gina rayuwarsu. Muna koya wa yara sana'o'i kala-kala, to sai dai waɗanda na koya sana'a kawai zan iya faɗa figures ɗin da kin ga bara na rene yara 10,500 an koya musu professional diploma ne a different field. Akwai fishery, wannan poultry, akwai computer science, gasu abubuwa da haka. Su aka koya musu a mutum 10,500 a bana kuma yau sati 4 kenan zuwa 5 na rene yara 3,500 a cikinsu guda 1,000 ma masu karatun harkar jarida ne, journalism ne, professional diploma akan journalism, yara 1,000 aka ba training akan wannan. So muna duba yanayi na mu engaging tunanin yara. Akasarin yaran da suke faɗa abubuwan da ba a so fa akasari rashin abin yi ne. Wasu yaran da ake ga sun kai ga matsayin sun yi makaranta har sun kai makarantar digiri amma sun zo sun zauna ba abin da za su yi. To ba abin da ya fi daga mutane hankali irin hasada da baƙin ciki, domin duk abin da kake na arziki sai ka samu su wasu gungun mutane sai sun ƙoƙarin lalata shi. Wannan abin shi ne yake damunmu. Mutanen arewa mutanenmu ba su yarda su ganka da haske ba sai an jajjefa ma mugayen kalamai, sai dai Allah ya tsare kan akan gaskiya kake. Duk kuma abin da ka ɗauko shi na alheri ne sai musu mutanen sun yi yunkurin lalata shi. Wannan abin shi ne babban ƙalubalen da ake fuskanta. Kuma mutumin arewa yanzu in kana so ka taimake shi sai ka fara rigima da shi ya fahimci cewa wai taimakon shi za ka yi, sannan ka juya ka yaƙi wanda yake cutar da shi. Idan ka juya ka ce za ka yi fafutukacce toshe a cikin wani ƙangi da yake ciki, to da shi da wanda yake cutar ta yi za su haɗu su murƙushe ka. Wannan shi ne matsala arewa yanzu, ba mu da haɗin kai. Hanya ɗaya ce, na ɗaya abinda aka raina cewa iyayenmu sarakunan gargajiya ba mutane ba ne sai an koma ta gaɓansu. Gari ne yake ta faruwa ba kuma san kanku ba. Ba wanda za ka je ka tambaya mutum nawa ne a unguwarku ya gaya ma, ba wanda za ka je ka tambaya waye mutumin kirki a unguwar ya gaya ma, waye mutumin banza ya gaya ma, mutum nawa ne a unguwar ya gaya ma, waye talaka ya gaya ma, waye ke bukatar taimako ya gaya ma, su waye marawi ya gaya ma. Babu mutumin da zai gaya ma wannan a cikin al'umma. Duk lokacin da kuma aka rasa wanda zai bada wannan kisasin, to babu inda za a je. Saboda haka sai mutane sun haɗu sun shugabantar da wanda Allah ya bawa shugabanci, ba wayewa ba ce don Allah ya ɗora wani jagoranci, misali mai unguwa. Duk abin da za a yi unguwa a saka shi a ciki, a yi ƙungiyoyi na unguwanni, a saka irin waɗannan mutanen da suke da bayanai na me yake unguwar, da wasu dattijai na unguwa, da waɗanda Allah ya rufa musu asiri a unguwar, a haɗu a riƙa tattauna matsalar da ta shafi wannan unguwar. To daga nan kowane irin sauƙi zai iya faruwa, kowace irin matsala za a iya warware ta, kowace irin fitina za a murƙushe ta tun kata je ko'ina. Amma yanzu a zuba muke, ba mu da wannan tsarin, ba wanda ya damu da wani, baka san ma waye maƙocinka ba, shi ma maƙocin bai san waye, baka san waye wancan ba,
kurin a garin mutun kake yi yau kaga wani gobe kaga wani ba wanda ya san wani ba wanda ya tamu da wani ba wanda ya san tsarin wani ba wanda ya san da kai na wani yake ba wanda ya san a wani haka ake zaune duk mutane suka samu a kansu haka to fitintunu za su ta tasiri a cikin su to haka dole mutane sun koma kan abin da muka bari sai an hade kai sai an yi taimakekeniya a juna sannan Allah zai bujuro da al'amura waɗanda za su zauna kwanciyar hankali da rufin asiri domin alƙawari ne Allah duk mutanen da suka haɗe kansu suka taimakekeniya Allah shi zai cire masifa da bala'i da fatara daga cikin waɗannan mutane kuma rashin haɗin kan yanzu shine ya haifar mana da wannan masifa da bala'i da fatara da muke to ni manomi ne ina noma kuma ina kasuwanci waɗannan hanyoyi su ne suke kawo min rufin asirin da nake da shi na zo da tarbiyyar cewa dama ana iya rike mutane a gidanmu so kuma na gaji ne noma sannan ina kasuwanci na zamani to wannan yasa a cikin abin da Allah yake hore mini nake ware abin da ya kamata in bayar nake yin wannan harkoki da su ina ware kasan Allah a cikin dukiyar da Allah ya bani da ita nake amfani nake taimaka mutane wannan ita ce hanyar da nake samu rufin asiri akasari koda wani neman abu zan tafi nakan yi wa Allah alƙawari idan ya bani zan yi kaza kuma in ya bani ina yi shi yasa Allah yake ci gaba da bayarwa wato ina alfahari da cewa kusan duk abin da na ji labari da wanda na gani cewa mahaifina ya yi shi na yi shi har na wuce ina alfahari da wannan duk abin da aka ce mahaifina ya taɓa yinsa sai da na bi shi na yi shi na kuma yinsa duk da su lokacin da suka samu rayuwar bata kai faɗin irin tamu ba to amma mu yanzu gashi muna alfahari da sakamakon kuma na alfahari da sunan mahaifina da nake amfani da shi duk inda na je wannan suna shi ke taka min linzami duk mu'amala ta sai in tuna ina ɗauke da sunan gidanmu sai in kyautata ta yadda kada in zubo da zizaa ta mutuncinsu wannan ina alfahari da wannan ina jin daɗi cewa Allah ya bani iko ya bani dama na biyo turbar da mahaifina yake iyayena suke kanta ko doshe mahaifiyata tana yawan zuga ni idan aka yi abu sai ta ce min ba za ka iya abin da mahaifinka yi ba ni kuma wannan abu sai ya zauna kullum sai na bi daki-daki abin da na taɓa jin mahaifina yi sai na yi shi to wannan na alfahari da haka bayan nan abubuwan da suka fi ɗaga mini hankali wato tashe-tashen hankalin da yake faruwa a arewacin Najeriya ban taɓa jin tashin hankali a duniya ba irin harin da aka kawo wa mai martaba Sarkin Kano sai na ga kamar rana za ta tashi alkiyama wannan shine babban tashin hankalin da na gani kuma wanda gashi nan kun ga har yanzu abubuwan wani abubuwan suna tasiri ban taɓa jin tashin hankalin da ya wuce wannan ba a duniya abin da yasa aka yi foundation wai yana ɗaya daga shabu da ya sa muka mai da hankali akan yin foundation din saboda foundation din ba ne ke gudanarwa da ita ba yanzu akwai masu gudanar da ita akwai masu harkar koyar da wannan harkar sana'o'in wata institution nake harka da ita su nake tura yara su suke ba da training akwai masu harka irin ta biyan scholarship na yara wannan mutane ne daban masu zaman kansu akwai waɗanda suke harkar lafiya wannan wani abu ne wanda shi ma daban yake masu gudanar da shi daban yake kuma source din da nake samun kuɗin nawa na fara dora shi koda ba inda zai za a ci gaba nakan yi noma abin da aka samu a raba a kawo mini ragowar a fitar da shi a wannan hidimar kuma a aje abin da za a ci gaba da noma abin da za a noma ba shekara mai zuwa wannan turki da muka yi mun san Allah da ku ba mu da rai za a ci gaba da yinsa sai dai kuma in kuma wani abu na Allah ya kawo abin ya samu kariya amma mun shigo da mutane mun sa lauyoyi mun sa ƴaƴanmu mun sa ƴan uwanmu su kula da abin tun yanzu ina da rai bana shiga cikin abin to kuma abin da muke da tabbashi cikin ikon Allah ku ba mu da rai wannan abin zai dore na tarbiyyantar da yara da yawa akasarin yaran da muke koya karatu mun samu su ne daga local gama guda 44 na jihar Kano kuma ba ma musu magana ba ra'ayi ne na siyasa ya samu kai wannan abun ba kuma yau ko gwamnati ce ta koyar da mutum 14,000 za a ce ta kyauta so haka wannan tarbiyyar da muka ba su za a yi ga suna bibiyan mu suna daukan irin ɗabi'unmu da irin al'adarmu da irin maganganun da muke gaya musu tunda abin da muke faɗa bai sauka daga kan ka'ida ta addini ba ko ta mu'amala saboda haka ina alfahari da yau ko ba na bar duniya na gina yara da yawa kuma insha Allah za su ci gaba da abubuwa na fi jin daɗin zaman Kano ke sa abin da yasa saboda inda ina gida ba na taɓa rabuwa da mutane
to wannan abu kuma yana je da ni dadi matuka duk lokacin da tafi kowane gari na tafi na kai kwana kaza to hankali na fa in yi dubu ya tashi sai na dawo gida ni kuma abin da na fa amfani da shi kin ga zan samu tuwon dawa miyar kuka da mai da yaji a dafe ta da zabo a cikin miyar kukan nan ko a sa kaza wannan abin yana birke ni wani a duk abinci na akasari abinci na fice abincin gargajiya ne ban cika amfani da in ga na ci taliya ko shinkafa ko na dauka abincin yara ne da tura to in ga na fi na ci irin wannan sai alallarurati amma akasarin abinci na to ne idan aka ce arewa duk wani dan arewa ko na goye yau ya san arewa tana cikin matsaloli na rayuwa ko na goye yau ya san fitina da masifar da muke ciki kuma muna jan hankalin yan arewa sakaci na jagororinmu shi ya fi mana da irin wannan abu saboda gagaba ta zo yanzu wanda za a canza tsari na shugabanci tunda Allah ya azurta mu ya mana baiwa cewa mulkin da ake yi na siyasa na demokradiya ne to mutanen arewa su yi kokari su zama yan siyasa ba yan jam'iyya ba shi kokari su zabi mutane fitattu ingantattu masu mutunci masu tarbiya masu kishi masu kaunar mu waɗanda za su wakilce mu kowane irin madafan iko idan mutumin arewa ya saki saboda ita ce hanya mafi sauki da sauri za mu samu canji ka wakilta mutane za su tafi su kwace yancinka waɗannan abubuwan da duk suke faruwa a arewacin Najeriya matsala ce ta tattalin arziki akasarinta ita ke haifar da duk waɗannan ko bandi da suke sata mutane sun ja kuɗi suke cewa ba su ko ka kore gidan ka fito da waya yaro so kama makami ya karba a haura gidan ka ai ma sata a tare ka ai ma fashi ai kaza duk hanyoyi ne waɗanda talauci ne yake samar da su muna da tilin matasa ba su da abin da za su yi dan arewa ya yi hankali ya kula ya sani cewa yana da damar da zai bada gudunmuwa a samu shugabanni sahihai waɗanda za su kawo canji a wannan rayuwar ku kula waɗanda suke kan madafin iko a yanzu haka ai gwamnatin tarayya ta zo da al'amura da yawa waɗanda za su rike raɗaɗin talauci a Najeriya amma mu arewacin Najeriya kasan da ake bawa ba mu iya samun sa ba saboda ba mu da jagoran da za su tsaya tsayin daka su fitar da wannan haƙƙin namu don a samu saukin wannan masifa da bala'in da take a daban mu so haka hanya mafi sauki da zamu samu canji shine mu canza shugabannin sihayyai mu samar da shugabanni ingantattu mu samar da shugabanni masu kishin mu masu kaunar mu masu tarbiya waɗanda za su tsaya su gogagu waɗanda za su ce su kwaci yancin arewacin Najeriya wannan shine mafita kawai kuma idan kunne ya ji jiki ya tsira kowa yana da haƙƙin da zai bada gudunmu a samu wannan canji duk wanda bai fita ya ji ya zaɓi sahihan mutane ba sai tanadi abin da zai ga Allah ranar gobe da kiyama domin ya bada gudunmuwa mutanen banza sun hau kan mulki su ci gaba da azabtar da mutane masu kallo da sauraronmu da fatan kun ilmantu kun nishaɗantu da tattaunawa da muka yi da ambassador Dr. Rufai Dan Maje kuma na fatan wannan tattaunawa da muka yi da shi za ta zama izina musamman ga 'yan arewa domin kun san shi mutum ne dan gwagwarmaya a mai kishin arewa mai taimakon al'ummarsa a madadin shi babban bakonmu da ya iya daurewa ya ba mu lokacin shi wato ambassador Dr. Rufai Dan Maje da kuma waɗanda suka taimaka wannan shiri na idan ka ji wani ya kawo wannan guri ni Hindatu Bashir Na'ibi nake cewa mu haɗu a wani satin assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.